Wannan jarababban dan sarkin noma yana cikin wannan gonar. Dattijo, Malanati! Malanati! Dama na ce jarababbe yanzu kana cikin wannan gonar. Safiya gona, rana gona, dare gona. Sai ka ce kai ne kartau dan sarkin noma. Ba dole ba. Mu dan da ba a ƙasa muka ɗauka ba. Da ba a ƙasa a ina ka ɗauka to? To kakana ɗaban noma fatanya ce ta faɗo ta kashe shi. Fatanya? Fatanya ce ta faɗo ta kashe shi. Ina da labarinsa. Yawa to kaji. Ina da labarinsa. To kuma dan na zo na yi wannan karfa ka manta ni dai ina dan karami na ji labari. Idan ya zo gona irin kaman a ce dan ransa ya ɓaci haka. To kawai nan na ɗau gonar da yake gaba ɗaya sai kai ta gida. In ya kai ta gida a can zai gama noman washe gari sai ƙara nan na ɗauta sai dawo da ita. Gonar? Ha ba ai ni kakana wani sa'an fa idan ransa ya ɓaci. Da shan albasa an dami duniyar wata muke tafiya can mu je mu gama da shan albasar sai mu dawo. Ko na zo ni shekara ne a gona ai ga da ne. Ba ka ta a ƙasa ba. Gaskiya shi ne. Kuma duk wannan aikin gonar taka na banza ne. Dalili? Gashi nan dawa ta ko bini ni ba ta yi balanta na ƙwaya. Gaskiya ko bini ni gashi ba ta yi bale ƙwaya. Gaskiya da wannan ka. Ato. Amma ko ka ga alamar abin nan? A'a da akwai makasa ne. Makasa ta jikin dawa kowa ya san tana mata rashin mutunci ita nake bi nake dan ciccirya kadan. Makasa maka sha ba wasu suna ce mata maka sha wasu makasa wasu kuma dodon dawa. Kai ma dan ai makasan ne. A'a babu wani makasa yanzu ba gashi ka kashe ni da ƙarya ba? Ya zaka ce na kashe ka? In ba ƙarya kake ba me kake yi? Allah sarki. Ka ce wai za a dasa albasa sai an je duniyar wata. Duniyar wata muna yara so tari sai ce ya tafi duniyar wata. Kakan naka. Shi kakan na ai ya gaji numa. To lokacin da kakan yake ma a rayu ko duniyar wata an gano ta? To ai su da yake su ka san su fadawan mutane ne yan baiwa. Idan ran sai ɓaci wani sayan da dawa za a ga suna hira. Assalamu alaikum sai a ta hira tsakanin. Shi da dawar wani mutum ne dawa? Dawar shi wani mutum ne. Karasa zaka ne? A zan dan je kike waya ne nan. Yana da kyau. Da yake ka san na turo yara ɗazu da safe. Sun zo sun dan yi safiya haka. Zan kewaya kuma ni ma dan rage yammaci. Yayi kyau a to madalla Allah ya taimaka. Yaran ma suna can. To madalla sai ka karso.